san me ya faru jiya waɗannan vigilante suka kai shi ofis karfe shi da duka sai da ya mutu wallahi tallahi kuma ka san ina yan majalisar nan tamu kawai suka jawo shi saboda an kashe baba kawai suka je suka banka wannan ofis din wuta na gaya ma kawai suka kona shi gaba daya wallahi tallahi yanzu ma in ka shiga kana ji karfe 10 ba akwai tahin balaga akuyoyi a gari wallahi idan muka yi gaggabi muka yi wannan iya tsanin nan da tsawo saukan jiya da daddale ka dawo gane ai a Lagos din Lagos ɗaya ne mani an kuma mun nan mun yi me yake cewa kai dai bari kawai wannan ka san bawa ne sai an kula ba nake gaya ma ba wani da ba ke faruwa baka ji an baka labari bane da shi ko baka sani ba ban sani ba dan bujin ne suka kashe wannan gayan wannan gane mada wani ma'anawa ma'anawa wallahi kuma nunu an nan an kan mukami an kokota an budunan an banda police an ko aikin alota ne ne dinan nan masu lalan kaya ana to haka su nan gaya ma ana to maman yayi in je tsona na ce bana da ba let's go ke gaya ma zan tala kaya na barkano gaba ɗaya na koma Lagos a shi yasa wa aka ce za ka ne ka gani a banda na ta tunda dai ma uwa ta ce za ta ga ba da sauki ku zo mu je mu ɓaɓa tsagu mana kawai haka ya kamata ka bari sai da daddare yace amani ya kume amma an yi cewa bari ya wuce amani ya kume oh baba bari sai da daddare kawai mun hada a jango oh baba ni ba na gane me yake cewa rabu da wannan gawa da jango zan baka labari sai ko baba